Yaron ya zo da jirginsa cikin ajinsu. Abokansa sun sha jirgin gama garin jirgi ne. Sun ɗauke sun ɓoye. Bayan sun ɓoye jirgin nan a cikin ƙasar Mexico sai da jirgin ya ƙara dawowa gurin wannan yaron mai wannan abun. Ba san wannan jirgin kyauta ce da mahaifinsa ya bashi ba, suka dinga mai dariya. Nan ko yaron ya hau saman gidansu yana so jirgin nan wai ya tashi da shi sama. Aka yi sa'a mahaifiyar shi ta ce ta gyara abin nan ta kwace abin ta wular da shi. Bayan ta wular da wannan abin wular da shi da babarsa ta yi, ashe jirgin ya jawo shi. Haka ya zo ya jawuri yana so ya ciki babar ta yaron ya zo ya tsaya gabansa. Yau wannan karan ko yaron ya hau sama da shi ko jirgin ya tashi da wannan yaron zuwa sama. Yaron ya dinga mamaki jirgin ya tashi da shi sama, ya dinga jin daɗi yana murna. Washe gari ma kuwa saman wani kwano domin jirgin ya tashi da shi, ai kuwa jirgin ya faɗo yaron bai tashi ba. Bayan yaron kan ya kada sai ga jirgin ya tashi da kansa ya yi sama. Jirgin ku sai ya dawo gida inda mamansa take. Bayan maman ta jirgin ya dawo sai yaron ya zo ya wula jirgin a cikin sahara. Yayi jirgin ya tashi, jirgin ya ki tashi. Hakan yaron ya sa a ransa jirgin ya mutu. Ya zo ya haka rami a cikin sahara sai ya binne wani jirgin. Bayan ya binne shi sai ga abin nashi da ya mutu ya ganshi a kusa da shi. Yaro ne ya faɗo daga sama sai ya makale a jikin wani ƙarfe a sama yana ta kuka. An rasa wanda zai ɗauko shi, kowa sai bidiyo suke ta yi, kowa ka gani a gurin bidiyo yake. Nan fa wani mai delivery ya zo zai kai saƙo sai ya hango wannan yaron. Ganin wannan yaron sai ya taka birki zai kai odar abinci. Nan fa ya ce da Allah mai igiya, ku bani igiya, ku taimaka ni da igiya. Nan fa ya je ya ja wani mutumi suka je suka karɓo wata igiya, ya ɗauko ta igiya. Ga yaron rigarsa ta maƙale fa, iya ta kuka rigarsa ta wutsira. Nan fa ya hau sama da wannan igiyar fa, yana ganin ya hau sama ya hango yaron kawai sai ya ce bari ya gani. Sai ya maƙale igiyar nan a gun nan sai ya sake ta ƙasa. Shi ma ko sai ya hau saman nan ya sauko, iya ta saukowa nan fa ya zo gurin inda yaron yake. Da ya miƙa sai ga hannunsa ba zai kai ba saboda akwai distance da yawa. Nan fa ya ƙara matsawa sai ya ƙara riƙo yaron. Nan ko ga rigar na zamewa. Da ya leƙa ya gani bai gama shirya ba ko sai ga yaron ya faɗi. Nan fa ya bi yaron da gudu, hannunsa ya dinga zugewa, shi ma hannunsa sai da ya fata da jini saboda kun san halin igiya haka hannunsa ya ciwo. Bayan ya sako sai 'yan jarida suka zo suka dinga tambayar su 'yan jarida suna me ya faru, sai kuma ga 'yan kwana sun ƙaraso. Nan fa ya gama wannan abun ya zo tafi kenan sai 'yan jarida suka dinga cewa da Allah malam muna so mai ma tambaya ce kai da Allah ku ƙyale ni oda abinci san kai da Allah ku ƙyale ni da Allah oda jira na ake yi da Allah ku ƙyale ni kai oda. Yadda suka sa abin ma ba shi haushi dinga masa masifa ku sake ni oda zan je na kai ta asibiti. Nan ko je ya kai oda yana zuwa ya kawo odan nan iya ta magana ya kawo wannan odar yana ta murna dai. Ya ga kan lokaci nan fa yazo ashe ita tana asibiti an ce za a mata aiki ana buƙatar kuɗaɗe masu yawa. Matar tana ta magana cewa gashi nan baka da aikin komai, gashi nan yanzu gashi ka ja wani masifa. Nan yazo iya ta tunani ashe bidiyon da aka yi masa na lokacin ɗauko wannan yaron ya zage duniya. Kowa na ta yawo ana ta kallon bidiyon sa ya zama abin kallo, ya zama abin kwatance. Nan ya taimakon da ya kuwa shi ma ka taimaka masa ta samu lafiya. Ba shi da ƙafa amma mutum ne mai ƙarfi wanda ya fi kowa ƙarfi a Amerika. Sunan wannan mutumin Zion Clark, yana da ƙarfin da ya fi sojojin Amerika ƙarfi. Mutum ne maji ƙarfi wanda training da yake ba kowane soja yake irin training ɗinsa ba. Rashin ƙafarsa ya samo asali ne sakamakon cuta da yake da ita mai suna CRS Coldom Reclusion Syndrome. Ya samu wannan cutar ne sakamakon mahaifiyarsa. Wannan mutumin ya zama ɗaya tamkar da dubu a cikin mutane, wanda ya zama mutum na farko da yake da ƙarfin da sojoji ba su da shi a Amerika. Zion Clark yana da cikin gasanni da dama inda yake shiga tseren gudu, wrestling. Jarumi Zion Clark ya samu goyon baya da dama daga mutane da dama inda yake yin training ɗinsa a duk inda ya samu dama. Ya samu goyon bayan yin wa'annan abubuwan tun yana ɗan shekara 16 a gurin 'yan uwansa wato family ɗinsa. 'Yan uwansa sun ba shi dama domin ya zama ɗaya daga cikin tamkadaddabu a cikin al'umma. Da yawa al'umma ganin wannan mutumin aka za su iya cewa to yanzu wannan mutumin shin yana fitsari ko baya yi. Zion Clark duk wani abu da ake da buƙatar ɗa namiji na halitta yana da shi. Kuma yana gudanar da al'amuransa da yanda ya ga dama. Mutane da dama suna goyon bayan abin da yake yi. Yana ɗan adam yake kashi yake fitsari haka wannan mutumin shi ma yana yin duk wani abu da ka sani kake shi ma yana yi. Likitoci ba su taɓa duba shi ba domin gyara wani abu a jikinsa. Idan kana ƙaunar Allah ba za ka bar wannan bidiyon ya wuce ba tare da ka sako na goyon bayan Zion Clark ba.